Taken wannan lacca wato yadda ake take haƙƙin yara a mahangar musulunci ya sanya na ziyarci wasu gidajen almajirai inda ake zargin ana take haƙƙin yara da suka haɗa da hana su haƙƙin abinci sai dai su yi bara, karatun zamani, sutura da sauransu. Bara. Katsina. Daga Katsina. Ba laifi bane mutum ya tura ɗansa ya karatu ko karatun allo ko karatun islamiyya ko wani a wani gari daban. Misali ba inda bayi da iyaye kawai an kai shi karatun ne, wannan babu laifi. Magabata sun tura 'ya'yansu amma ba wani magabaci a iya saninmu da aka tura shi ba a yi masa tanadi ba. Akan ba da kuɗi a je a ba malamin kuɗi ya zama shi yaron ba zai je bara yana wahala ba, ana ɗaukan nauyinsa, ana masa abinci ko ana sayan masa abinci na ci sai ya zauna ce ya karatunsa. Masu jawabai sun bayyana cewa take haƙƙin yara ka iya janyo matsalar tsaro da sauran matsaloli a cikin al'umma, don haka haƙƙi ne na kowane iyaye da su ɗau nauyin baiwa 'ya'yansu dukkanin haƙƙoƙin da ya rataya a kansu. Suna da haƙƙi na a ba su kyakkyawar kulawa da tarbiyya tabbatacciya irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, da kuma irin wanda manzon rahama Allah ya ƙara masa yarda ya yi umarni da a yi. Tun kamun a haifi yaro har a haife shi, iyaye na da haƙƙi da za su tabbatar cewa an reni yaron nan an mishi tarbiyya saboda ya zama mutumin arziki a cikin al'umma. Halimatu Sadiya Audu ita ce shugaban wannan kungiya ta Sabil. Ana tura yara 'yan ƙanana, ana cutar da su. Yaran da ya kamata su zauna da iyayensu. Wani lokaci sai kaga an tura yaro wani gida ya sha duka. So shi yasa muka kawo wannan topic din don a faɗakar da iyaye da sauransu. An yi amanna cewa rashin baiwa yara haƙoƙinsu na da illa sosai kan yaran, matasa da kuma al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.